kalubale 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 ramin ƙarya ƙurarre ne kalubale tudu ne ka gane kalubale karkayi sharri kalubale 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 duniya ta bar rodar ka daina tunanin aikata sharri duniya ta bar rodar ka daina tunanin aikata sharri kalubale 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 duniya ta bar rodar ka daina tunanin aikata sharri duniya ta bar rodar ka daina tunanin aikata sharri Mustapha, ya na ganka cikin irin wannan yanayin na damuwa haka? Me ke faruwa ne? Yunusa, ba ni na zaɓi in zauna da damuwa ba. Damuwa ce da kanta ta zaɓi ta zauna da ni. To, garin yaya? Yunusa, kai sanin kanka ka sani mahaifana Allah ya yi musu rasuwa. Amma wannan ƙanin baban na kawuna ya riƙe haƙina ya ƙi bani haƙina na juya domin nima na zama mutum. Domin na bi shashata. Gaskiya dai in dai haka ne wannan magana kawu Sani bai kyauta ba. Ya kamata a ce ya samu ya baka kai ma haƙƙinka ka samu abinda zaka juya ka rufa wa kanka asiri. Haka na gani. Amma zan bi duk wata hanya da zan bi domin na ga na karbi haƙƙina domin nima rayuwata ta gina. A'a, kada ka sake kai haka. Idan kai haka zai iya zama ma abin magana a gurin mutane. Saboda mutane za su ringa cewa kana rigima da ƙanin mahaifinka. Shikenan, zan yi haƙuri har zuwa lokacin da zai ga dama ya ɗau haƙƙina ya bani. Yawwa ko kai fa? Na ji daɗin wannan maganar sosai wallahi, na ji daɗinta sosai. Me gida ka tsaya don kuma Allah ka saurare. Bari ma zauna. Kare watsewa? Ina jinki. Dan Allah dan Annabi shawara nake ba mu. To. Ka tattara dukiyar yaron nan ka ba shi huta. Shawara kike ba mu ko kike bani? Nake baka. To. Ka tattara dukiyarsa ka ba shi ne tijararsa ta ishe ni. Iya shigo iya dukan ki ne? Kai ma fa ka san nan fa ɗaya ba zan da ku ba. Babu daya? Ba daya, amma yawo yake a yana cewa ka cinye mai dukiya, ka hana shi dukiyar gadarsa. To ai tunda ban ci ba kuma ai ni duk abin da ya faɗa ya faɗa. Kin san kin fi kowa sanin na fi wannan tijara ne. Ko ba haka ba? Kuma a gaban ki a nan gidan nan na ɗauki naira 100,000 na bashi a kuɗin sa ɗin. Me tsina wani wando fa wani shegen wando ije iso da ayayyage. Wai sabo ne, wai tuwarz ne. To amma konawa zai mai naka a ciki ni wannan surutun ne da ake ya fa ishe ni duk mutumin da zaki ji ya ce iya tijara sai in tabbatar da to dukan mutum ike amma ka zo kana cewa wai kana tijara ko kana waje kana zage-zage ai shirme kake yi ai sai ka zo mu haɗu ni da kai keke da keke kuma yanzu ke yanzu a hankalin ki ɗauki wannan kuɗin yaron da bai hankali ba ɗauki wannan kuɗin ba ku dai iya kuɗin sa na gado in ɗauki kuɗin nan in bashi ya tafi wata uwa duniya ya je wani abu da shi ya lalata kuɗin a banza dofi wa gari ya waya. Ai ni surutun ne bana so. To surutu tun da dai ba ke yake wa ba ne yake wa dai ina ruwanki ki shiru kawai. Ne kuɗi ba na ɗauka yanzu in bashi ba. Ya miki tijara kin san dai yadda kake a gidan nan da yadda kake a gidan nan. To kin san wallahi tallahi kware ya je rungumutar su koma.
ban sani ba ma ko tare kuke hada baki ma ban sani ba. Ni kuma me kai na hada baki da wannan to in kuma ke ma da wata magana dai ta bayan tasa dai kake faɗa ne dai kawai. Babu Allah ya tsare ni ka dawo. Amin Allah sa. A'a kudi ke mani ne dan man chocolate din nan mana guda ɗayan dan sofa ta. Ka san iya ne Allah ya Hafsa! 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 Haba Hafsa, don Allah na annabi ya. Na gaya miki, ni tabbas na san nayi kuskure, amma Allah da wannan shine zama na farko ya zama na ƙarshe. Ba zan sake amali da wannan hayakin ba, ki haƙuri. Tun yaushe kake ce min zaka daina, amma har yanzu gashi baka daina ba ai. Haba Hafsa, sharrin shedan ne. Na gaya miki, amma ki haƙuri. Na miki alƙawarin wannan ba zai sake faruwa ba. To, Allah ya sa haka. To, Hafsa ina da wani roƙo guda ɗaya. Wace alfarma ke? To, ki ɗan yi murmushi mana. To, ko ke fa? To yanzu ni zan koma. Ina? Gida mana. Au, na ɗauka gurin mai tire da zaka koma ya baka kwali ɗaya ka sa mata wuta. Abu Hafsa, na fice miki na yi miki alƙawari ba zan sake ba. Ke da ni mana. To shikenan naji. Ni yanzu bari in shiga gida. To shikenan. Wato Umar, a gaskiya ni kaina ban goyi da bayan kawu Sani ya ɗau kuɗi ya ba Mustapha ba. Saboda Mustapha irin mutanen nan ne, wayanda ba sanya za su juya kuɗi ba. Irin mutanen nan ne 'yan sharholiya kawai. Gaskiya ne, ni ma gaskiya ban goyi bayan kawu Sani ya ɗauki kuɗi ya ba Mustapha ba. Saboda Mustapha kwata-kwata rayuwarsa sai a hankali. Gaskiya dole ne mu ci gaba da ba shi shawara. Hakan nan dai da daɗi ba daɗi za mu ci gaba da ba shi shawara tunda abokinmu ne. Wala Allah wata rana zai iya gyara. In Allah da zai gyara. To Allah ya sa. Allah ya sa. Ina dan jin yunwa mu dan shiga nan mu ga 'yan dabarun da ya kamata a cikin ko? Mutanen nan kuna sha'anin ku. Gaskiya ne. Kaga inda mutumin ya lafiya ba. Kana nan ka zo ka lafiya abinka bulun gubi. Kai ba sai da lafiyar ba. Kai ka sani. Da ba da mutumin na yana na haƙina ba. Ra'u ba. Da tuni yanzu ina na haƙatan falo. Kaji iya kaji, cheese iya cheese. Ga wata ƙatuwar shisha a gabana. Sai dai AC ya buga ni. In ja shisha in busar. Yana. To amma kai ba ka ganin shi mahaifinka da ya mutu ya bar wannan kuɗin ba kafa kansa yayi sana'a ba har ya tara wannan kuɗin masu yawa. Ai kai ma
wannan hanyar ya kamata ka bi sai ka zo ka kwanta a waje mai kyau ka sha mai kyau lafiya lau. Ba za a gane ba. Me ya fi lafiya ta? Idan ban muri ƙuruciyata ba, me zan yi? An tara mu, an mutu an ban mu. Abba kawai na shakata baba. Kawai dai aka mun balas ina kwanci. AC na ratsa ni. Ka gane? Wai ma tsaya, tambaye ka. Wai kun zo ne? Ku min tsaye. A'a. Shawara ko kuma kuka zo ku bani? A'a dama ba wani abu bane, shawara ce mai kauna. Dakata. Ba na so. Rike shawarar ka ya rike tasa. Ba na so. Wai abokina wai ka san me wani wata shawara da na yi gaskiya rayuwa yanzu dole sai mun nemo wa kanmu da ba zai yiwu mu ne nan inuwan mu ne nan inuwan kan gani an mutanen unguwa sun fara sabon ni abin da na yanke da ni da kai ka taso mu je wancan bayan layin mu gidan biredin nan mu je mu samu manajan mu taimaka mana ko kwakun fulawa ne mu dinga samun dai abin da za mu dinga rubutun rayuwar mu da shi ko ba haka ba Da Allah da halal. Wai ni ne zan dauko ba in je ma gidan biredi kwakwa fulawa? Ni kwakwa fulawa? Kai bari ka jin gaya ma ni fa nan da ganin ina da fice. Me kuɗi ne kawai jira nake wannan mutumin ya ɗau dukiya ta ya bani in fara fantama unwata in taka dala da rayuwa yadda nake so. Kai bari ka jin gaya ma ba ma kai kaɗai ba ko waɗancan na gaya musu karan gani na ma sai ya gagara sai na yi yadda nake so a duniya na wata na fantama. Kana gaya min wani wai in je gidan biredi wai in ba kula ni zan je ma gidan biredi me kuɗi wanda kawai lokaci nake jira in fara dama rayuwa in taka wanda nake so in abin da na ga dama kana ga dai da Allah ka manta da wannan kamar ni to ai ni lissafin da nake ma ka gane kun fa ba mu je mun yi haka ba ko irin wannan ne abin zai sa zukatan mu su mutu mu fara tunanin ɗaukar kayan wani kai kana gani yanzu duk mutanen area nan kowa zai fita ya je harkokin sa mu ne nan mu ne to gaskiya ni shawarar nan da na baka ni ita zan je idan kaga zaka je ka yi to in ba za ka yi ba kowa ya je ya rasa ba mu wallahi asabe na yi burana baƙar rana kuma baƙa ja in kina ji ana jan rana Ana namijin rana. eh Dai Allah ya ba mu wucewa lafiya. Abba ba karama ba amma da Allah ki daure ki canza abin nan haba Kamar yaya? tun na gara To bai isa kai in kaga wani a waje ba za ka siyo ba. Ai ya kamata. show shabi fidan fude ba show kawai haba da Allah a ɗau kuɗin mutane a basu malam mutum ya fi so gari ya zama mutum amma zuwa ki mutum ya fi san yadda ya ƙare a rana kawai kai ma ka ƙare yanzu Mustapha saboda baka da kunya ka keto ka wuce maimakon kai haka sai ka keto ta tsakiyar mu saboda baka da kunya ko ka shigo ta nan gurin mu a ɗauki kuɗi a baka wannan ba hankali ne da kai ba har yanzu wallahi wata kwara wata tinke da hankalinka Malam. na'am Malam. ina jinki Malam. ina jinki yar iya Ina baka shawara. Ka tattara dukiyar yaran nan ka danka masa. Ka ba shi hakkinsa. Kuɗinsa ne dukiyarsa ce mahaifinsa ne faɗi ya mutu aka baka dukiya. yawa iya abin da nake kike nusashe shi gaskiya ya bani haƙina kenan shi yasa nake son ki kuma ni duk da ke ba mu hadda batun da anan na ɗauki na fara gwada yi na ga har yanzu bai hankali ba ko Mutum ya fi sai da ya ƙare a rana kai ma ka ƙare. to zo ka fita na gaya ma magana fa nake ma fa To an gwada ni ne?
A gwada ni mana a gani. Ni fa tun da giwa ta faɗi fa dole a bani na sharo manta. Gaskiya ne. Amma wannan giwar ka fita daga nan, wannan giwar ba ta faɗi ba tukuna. Ke kina sake sa mahaukaci ya koma hauka. Kawai abin da zaki ci kenan. Amma ba wai yaro zai zo har ya keta mu ya ce wai zai wuce, wai a masa magana ba wai ki dinga cewa kaza da kaza ba. Allah. Malam. Na? Na rantse maka da Allah ina baka shawara ka ba yaron nan hakkinsa. In ba haka ba wata rana akan titi zai maka tatsin da mangula. Lalle kin manta ni ne wallahi. Ni yanzu wannan yaron ko daga asibitin zana aka kawo ni aka jingine na anan. Kin san ba zan da ku a gonsa ba. Kin san dai ba zan ɗauki maƙudan kuɗi in bashi ba. Saboda a rubuce aka bayar kuma da jama'a shi sa ake son shaidu. To in ma zan bayi yana tattara shaidu. Sannan in bashi in ya so duk ya tafi ma duniya da tafi zai yi abin da zai yi. Allah ma ya ce a shiga ruwa bare mai bado. A to me kalan kuma da ya kada ma da bare mai riɗi. Muna nan muna ji muna gani. Ni wai yaran nawa ko goya masa baya ma kike yi ne. Shi sa na ga ya fi fifike ya fi tsayawa akan ki. Ah, ya sai an yi magana ki ta yan bori. Baka san ta dan yau bane. Wato Umar na yi mamakin yadda Mustapha ya zo ya gaya mana maganganu marasa daɗi yadda ransa yake so. Wato kada ka yi mamaki akan duk abin da Mustapha zai yi. Mustapha zai iya yin komai matukar baka goyi baya a bashi wannan kuɗin ba. Mustapha baya jin shawara. Mu dai mun riga mun bashi, mun fita hakkinsa. Idan ya ɗauka, walallahi alhamdu. To Allah ya sa ya ɗauka, Allah ya sa ya amfani da abin da muka faɗa masa. Amin. Gidan nan nake son ka shiga ka ci ana kiran da bibi. Yara in ji kana. Wanjo ba. Amma na so da na sani shi. Ban san me yasa ba ke yi haka ba. Ko baya so na ne. Amma gaskiya abin da mamaki kira shi a waya ba zai dauka ba. In masa message ba zai mai reply ba. Ko me yasa? Amma ba matsala na san matakin da ke. Dalla mana mai dalla saurara mun dalla. Na gaya miki ba na son ki ko? Kin shigo rayuwata ta farko na rabu da ki. Kin ƙara shigowa cikin rayuwata ta biyu ko? Ana soyayya dole ne? Soyayya ko hauka? Wato ma ba nan ba ma. Har zuwa kike kina zuwa gidanmu wai kina wai tambaya wai ina ko? Na rantsa da girman Allah sai na ci miki mutunci dan kika kuskure kin ƙara shigowa cikin rayuwata aka nuna ku. Na gaya miki ba na so. Ba na son ki na tsane ki. Soyayya ai ba hauka bace. Amma ka gane irin son da nake maka ba wai ina son ka dan wani abu bane. Ni ce wani ina son ki? Wannan ai masifa ce. Na je guri kaza kin bi ni. Na je guri kaza kin bi ni. Na je kire mun message. Kan ki kuskure ki ƙara shigowa rayuwa ta na ga miki. Ba na son ki. Dan Allah zarge ni. Kai hakurin karɓi soyayya. Dan Allah. Idan na rasa ka wallahi ban san ya zan yi da rayuwata ba. Ina son ka ina ƙaunar ka. Hello Umar. Kana ina gani ma yanzu haka na. Gani nan ina kofar gidanku. Ka san yau za mu je mu karasa wa gayan nan haka su kawai. Yau digan nan da muka yi hakan nan da ita jiya, ai kai ka tafi da ita. Da Allah ka fito da ita sai mu je mu yi. Okay, to jira na kofar gidan nan.
wayya ne wai naga sai wani kare min kallo kake da sama a kasa. To Sadi baki iyaye ne ke bunka ne na ganka da kwano da tebur a hannunka? Kamar ya baki iyaye. Tsaya ka ji dama neman ka nake kuma baka so ba zan je har gida ne na sami ka. Yanzu abin da nake so da kai aiki ne nake fita da ni da su Umar. Haƙar soka wai muke zuwa ne. Kuma alhamdulillah haƙar soka wannan muna samun ta kuma muna yin ta tana rufa mana asiri. Me zai hana ka dinga biyo mu muna zuwa muna aikin mu tare da kai? Tunda dai har yanzu ba inda kake zuwa. Ka ki ɗaukar shawara ta abincin tare. Me zai hana yanzu ka biyo mu dinga koya ka gani? Kai Sadi na rantsi Allah Sadi kai kadai ne a cikin abokanai na kake iya kallo na ka gaya mun irin wannan magana. Babu wani aboki da yake raina arziki na yake taka ne da yake so. Sadi wallahi da ba dan na girma magana ga mutunci ba wallahi da sai na tsinke ka da mari. Allah Ni za ka mara? Kwarai ma ko da hannu bibbiyu. Mari hannu bibbiyu wallahi da sai na tsinka ma mari. Dan Allah barka shi. Idan kana kauna iyayenka in kana kauna iyayen da suka kawo ka duniya Sadi ka bani ne rayuwata. Ka bani ne rayuwata in taka duniya yadda nake so. Ka gane in ci duniya ta da cokalin da na ga dama. Ka gane tunda na taso ban taso da tunanin irin waɗannan abubuwan da kake kawo mun kaina baya dauka. Ni fa ka gani nan ba talaka bane. Me kuɗi lokaci nake da. In lokaci yayi wallahi ka saki har ta kanka sai na bi. Saboda kawai kai ina girma kashi ta nake daga maka amma in je iyayenka kana fauna su dan Allah ka bani ne rayuwa ta yadda na ga dama. Ka gane kai dai da Allah ya sa bakin sa yake funka je kawai ka gane amma dan Allah ka dame Ka faɗin gaskiya kuma shi ke. To yanzu a rayuwa ma in mutum ya rasa mai gaya masa gaskiya. Hafsa a duniyan nan da nake ciki a yanzu babu abin da nake so na ga na mallaka kamar ke a matsayin matata amma sai dai kawo Sani ya hana ruwa gudu. Me kake nufi da ya hana ruwa gudu? Haba Hafsa ya hana ni haƙina mana ya bani haƙina in zo in mori rayuwa ta ya hana ni sai nake ganin hakan kamar zalunci ne. Amma fa kar ka manta so uku ana baka kuɗin nan. Kwata-kwata ba abin da ka taɓuka da kuɗin nan an neme su an rasa. Hafsa wancan lokacin ban san darajar kuɗi ba ban san daɗin yaya zan martaba kuɗi ba. Hafsa yanzu na san ya darajar kuɗi yake saboda na san muhimmancin su. Haka ne to yanzu a wani matsayi ake? To ni dai abin da na fahimta kamar koyi haƙƙina ne baya so ya bani kuɗi ne dai koyi baya so ya bani abin da na fahimta dai kenan. Amma fa ina ji a jikina cewa ya kusa baka kuɗin nan. Allah Hafsa. Allah kuwa. To Allah na gode maka da ka da kyakkyawar mata wadda take tunanin me zai faru gobe. Kai dai wallahi ka fiye zolaya. Zolaya ce? Magana ce da gaskiya nake faɗa yi. To shikenan Allah dai ya sa mu dace baki ɗaya. Oh, amin musamman amin. Wannan addu'a taki tayi, na ji daɗin ta. Ina son kuɗaɗen nan ko dan Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka ga nan ai. Masle. Wasan kira gajiya. Ya kira.
dama ina gida nace bari na zo na ganka. To Allah sa dai lafiya. A lafiya lau. To akan magana yaron nan Mustafa ne. Mustafa. Oh Mustafa da naji. Wato nace in zo in baka shawara. Yaron nan tunda Allah ya sa bai ga taimakon da kake masa ba. Gaskiya ne. Na yadda kake so kamar gata. Gaskiya ne. To ka ɗauki dukiyarsa ka bashi kawai. Gaskiya ne. Wato dalili na Malam Sani. Na'am. Na wuce ta majalisar can. Sai na je na wasu kausan kalamai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Bari ya kama. Bari ya kama da mutum. Ina gifto a gun. Ni na ga tashin wani a guje. An shiga wani guri. To dama shi din ne ma. To ina ji. Shi din ne ma. Ai gaba ɗaya sai na ji hankali na ya tashi. Ban ji daɗi ba. Sai na ce to bari zan zo tunda na san Malam Sani na wani zan zo in ba shawara ya ba yaran nan kayansa ya rubu da shi. To in Allah da ni kuma dan in faranta maka rai wallahi magana nan ta kare daga yau insha Allah. To Malam Sani Allah da nagode Allah saka da sai anjima. Allah saka da heri Allah sai anjima. Allah saka da heri nagode. Wannan yaron dama yi yake da ni kenan to kware ido ɗauki kuɗinsa in bashi shi ke nan huta da kaya wallahi Allah. To tun jiya na muka riki ya ban shawara ba kalama ba kuma na ji daɗin shawaran nan. Alhamdulillah ai dama na gaya maka biyu su ike gari yana cewa ka cinye mai dukiya kai mai menene. Haba ai ni kaina ina gaya miki wallahi mafarki ma nake yaran nan sai in ji kamar beraye ne suke min surutu aka sai in ji dum haka yana daga kai rigar gado. Gurare a cikin garin nan ba inda baya zuwa yaran nan ana ke in na wuce layi mafa wallahi saba nuna na ake da baki zaki ana na ci kudin maraya sai ka ce dan gidan mahauniya. Wa alaikum salam. Mustafa. Kawu gurin ka ne. To sanda zuwa. Dan Allah ina so magana ta kai nutsuwa. To yona. Me faru Mustafa? Kawu. Na zo gurin ka ne saboda kawo a dubi rayuwa. Gaskiya ne. Rayuwa ta lalace kawo. Allah ya soke ka ba. Kawo kaga maballi na saboda talauci ba na hada shi kuma kai ka san kawo ina da shi. To dan Allah a dubi marayan nan. Gaskiya. A dubi a tausaya. Kawo dan dai abin nan da Allah a dan dako a shiga auto a bani magana kuɗi ko? Yawa. To kwantar da hankalinka. Kuɗinka ina nan. Za a ɗauki kuɗinka a baka. Insha Allah kuma jibi. Jibin nan Allah da za a baka kuɗinka. Kaf. Kawu. Na'u? Jibi kuma? Insha Allah. Kawu kaga ka sana faru. To wai kai in ban da rai hankalinka Mustapha da yau da gobe da jibi da gata waye me? Ai Allah ne ko? Sai kai wa Allah godiya Allah ya kai mu jibin. Kaga madafa kai hakuri. Yawa ga masa maka jibin nan. Yawa. Da yau da jibin duk ɗaya ne a wurin Allah. Shi ne fa. Kai ne ba burin ka baka kuɗi ba? Kawai. Kai ta adda Allah ya tabbatar a cika a haɗa maka kuɗin ka jibi a danƙa maka. Yawa Asabe. Ya ina gaya miki. Wata abin da ya sa ma nake son ban an karɓi kuɗin nan. Wata lafiyayyen mota ka na gani. Farra ce kwal. Motan nan sakin wawa ce. Idan na samu motan nan na saku kwandala ta a gefe kamar ke da ke faran nan yadda inda na wuce da kika ana kallo na amma yanzu in kudin na saka ji ba zan iya rasa motan nan ba lallan ka samun kamar ta ba. Yanzu kina ji fa. Allah shi ga fito kawai. Kai hakuri zuwa jibin Mustapha. Ai yau da gobe da jibin duk ɗaya ne. Jibin da ku? In Allah da. Bukatarka. Cikin Allah kan iya barin dan kama zo. To tafi shiga ban dakin yaran can. Can za kai wancan na karfe. Malam. Na? Anya yaran nan bai ci kai ba. Rungunan kansa da borinsa ba su motsa ba. Wallahi wannan inshuri ne akan zani ubansa ne.
ni wannan rikin bai take da ni ina ce miki ni ba na san ki dai ku ki dai ba musiba ba me kawai fara kira ni ba san dai rayuwa ta wani ana kula mata ba shike na san ba da take Hafsi amma dai yau daga ganin ka kana cikin farin ciki mai tarin yawa. Albishirinki. Gora fari kal. Jibi zani an tunko ba da kausani. To, dan Allah? To, amma dan Allah Mustapha. Idan ya baka kuɗin nan, dan Allah, dan Annabi na roƙe ka, ka yi abin da ya kamata da kuɗin nan. Dan Allah ka yi abin da ya kamata da kuɗin nan. To shikenan naji, kai ki samu dama. Insha Allah zan yi abin da ya dace da su. Yawwa ko kai fa, ni da iya shawarar da zan iya baka kenan a matsayina na masoyiyar. Ina gode. Yanzu kin san me zan yi? Kamata a ce in tattaka miki zuwa gida. Saboda ina son in kashe wani uzuri. Kin san yau ba zama saboda munna. Sai da haka ya kamata in taka miki. To shikenan mu je. Taka miki. To ƙawata na gode da wannan zumuncin naki. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Kin ga har mun ma gama hira na manta. Da akwai wata shawara gaskiya da nake son baki. Akan wannan saurayin naki mai suna Mustapha. Gaskiya a matsayinki na wacce ta yi karatun Islam ta san ya kamata bai kamata a ce kina rayuwa da irin waɗannan ba saboda gaskiya Mustapha na da mugun rawan kai. Wani abun aka ce Mustapha yayi kuma? A'a ni ba wani abu aka ce yayi ba gani nayi kawai ke din nitsatsiya ce bai kamata dai a ce irinki ne suke rayuwa da su Mustapha ba gaskiya. Irin wannan Mustapha ke fa rawan kai fa aka ce miki fa yaran na da mugun rawan kai fa. Haka ne Lina, na san Mustapha yana da rawan kai. Kuma daidai gwargwado ina yi yanda zan yi in ga na gyara wasu ɗabi'u na Mustapha da yake yi. Ina iya bakin ƙoƙarina da kika gani, amma insha Allah komai zai zama normal. To, Allah ba ki zarafin iyawa. To, amma dai fa kai ki manta. Rawan kai fa aka ce, rawan kai mugun rawan kai ma. Kar ki damu. Aikin san duk wanda aka ce yau a rayuwa yana aikata ba daidai ba. Ka zauna tare da shi kai a matsayinka wanda kake gyara masa. To insha Allah zai gane abin da kake gaya masa kai ma kuma zaka samu lada ta wani bangaren. Saboda haka kar ki damu insha Allah komai zai wuce. Haka ne. To shikenan mu je in taka miki. Ba matsala. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Godiya ta tafi daga Allah da Ubangiji Allah ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan kotu mai albarka. Akan matsalar Malam Sani da kuma wanda ya zama cewar kuɗin sai yana wani shi. Malam Sani kuɗi sun cika cif. An kirga su ga sunan ranka ne cif ma kuma an kirga su a idanun jama'a. Kuma jama'a sun shaida. Kuɗi sun cika. Sun cika cif. To ba ku shi kenan. Sai a ɗauki wannan kuɗi. Sai a bai mai haƙin nan nasa. Yaro ai ba sai kai kokawa ba. Tun da haƙin ka ne. Kuma ya ɗauka zai baka ai sai ka bari. A gaban kotu ba kai. Ka shiga. Saboda haka jama'a kun shaida cewar Malam Sani ya baiwa yaro kudin sa. Mun shaida ranka. Kun shaida? Mun shaida ranka. Kun shaida? Mun shaida ranka. Alhamdulillah. Kai danta ne. Na'am. Kana shaidar cewar Malam Sani ya baiwa yaro kudin sa? Allah ya taimaki mai shari'a mun shaida. Kun shaida? Mun shaida. An shaida? An shaida. To alhamdulillah. Malam Silafa. Alhamdulillah na shaida. Ai mu da aka komai a gaban ba aka yi ranka da ya ba wata. To alhamdulillah
Malam Sani Allah ya saka ma inda za a ce za a samu mutane a zamanin nan suna kamanta gaskiya irin taka da ba za a shiga irin wannan ba. Kai kuma yaro nasiyar da kotu za ta yi maka ka kula da wannan kuɗi ka bi su ta hanya ta gari. Sosai. Ko ba haka ba? Ƙwarai ma ku. Yawwa tunda jama'a su ma gashi sun ce sun shaida sun ga sun an ba kuɗi a gaban kotu. Alhamdulillah. Ka ji ko? An kashi da inda shaura ma na ban idan da sauran ai da ya faɗa. Mutumin da ya rike ma wa'annan makodan kuɗi kuma ya ɗauki kuɗin ka ya baka ai da sauran zai faɗa. Alhamdulillah. Ni salati 10 ga annabi. Umar, wai ko kwana biyu kuna haɗuwa da Mustapha kuwa? Ran da ya ci mana mutuncin nan mun ƙara haɗuwa da shi ba. Ai ka san lamarin Mustapha kai sai a hankula. A'a, Mustapha ɗan halakka ki an bato yanzu nan ma muke magana ka. Tallarfe mutane baki. Kun zo kun zauna a nan kuna wani maganar aina kuke maganar mutanen? Kai barka jin gama. Kuɗi da kuke tunani kuma kuke ta us akan kada a bani to kuɗi sun zo hannuna kuma an bani saboda haka ku shasha jin daɗi in cika zata baya ji yanzu ma zan fara saboda haka wannan zaman da kuke yi na munafukan banza munafukan waje. Kai Mustapha ka ringa saisaita kalamanka domin ka san shiru ba tsoro ban dan kana mana muna kyale ka. Lalle Umar ka ci abinci ka ƙoshi to kai ka sani yanzu ba da bace zan iya ɗaukan ka na kai ka a ajiyan kai sai ranar da na waiwaye ka saboda ina da kuɗi ina da masu faɗa aji ni ba sa hanka wani ka kula. To da yake an gaya ma hukumar mahaukaciya ce kawai sai ka ga mutum ka kama aje a ɗaure. Kai ni kake ga wannan maganar? An gaya ma waye kai. Ajiya ina za mu taka binni mu tafi juyo kwandala. Mustapha, kar ka je ka daka ta 'yan duniya ka tarwatsa kuɗin nan su lalace. Mustapha ka zo ka gyara shago ka zuba kayayyakin ka na sayarwa. Kai ta sana'a ka menene ba zai si ba? Yanzu yanda rayuwar nan ta mata ko kashi sai da shi ake. Haba ma wadiya. Riba kwandala. Ga inda zan je in zuba miliyan 1 kwana 3 ta zama miliyan 5. Ta za ka kenan Mustapha? Kawai zan je in faɗaɗa business ne. Kin gani? Saboda haka kawai in wannan yazo kya san da shi mu mun tafi neman arziki. Sai mun dawo da lintsime miyan mota mun faka ta a waje